Assalamu alaikum, barka da zuwa Hausa channel, bi ma'ana Hausa Tech channel. A yau mun ɗauko muku wani sabon darasi da muka ga ba a tattaunawa a kan shi, wata software da muka ga ba a amfani da ita, amma is a major software wanda turawa ke amfani da shi, kuma za ya zuwa kanka a ce ka iya abu kaza da abu kaza ake son ka yi sani. So a yau za mu fara Chief Architect Premier. Za mu ɗauko Chief Architect Premier. Idan ka buɗe shi za ka zo New Plan sai ka danna. Farkon abin da za ka fara gani shine workspace naka na Chief Architect, shine mai wannan grid lines ɗinka. A nan gehe shi muke to palette, a nan gehe kuwa browser kace, tun daga project, library da active layer inda kake a ciki. So active layer su ne layer da kake amfani, abin da kake amfani da shi shine ke da wannan mark din, wanda kaga baya ka da shi a nan ba a nuna ma shi a wannan layer har sai ka canza wannan layer. Ya za ka canza wannan layer? Ko dai ka zo nan working plan ka canza ta, ko kuma ka je wani wurin kamar nan sai ka canza ita layer da kake so. So kamar yanzu muna a working plan, akwai floor plan view dimension da floor plan view shell. Sai ka zabi irin layer da kake so. So muka fara da working plan, sai mu zo sai mu shiga wall. Shortcut na wall shine W. Sai ka danna exterior wall, sai ka double clicking na exterior wall. Idan kai double clicking na exterior wall zai bude mana, sai ka zo wall types, sai ka sa define. Idan kai defining wall type naka, anan zaka samu damar da zaka canza walls naka. Sai ka shiga wall, sai ka dauko stucco tick da shi na fa amfani, sai in danna. Nakan yi deleting komai, sai in ba wannan 140, sai in canza ta, sai ta koma man 225. In ta koma man 225, sai in zo sai in je layer properties, sai in canza weight, sai in maida shi a matsayin 200. Sai in koma fill nawa, sai in canza shi, sai koma man baki ko kuma fari, ya danganta da wanda nake so. Kun ga gashi nan yanzu ya koma baki, sai in sa okay. A general sections ina gashi thickness ina ya zama 225. Akwai foundation wall idan kana so, akwai railing, akwai terrain retaining wall da attic wall. So mu idan muka san foundation wall, bi ma'ana muna son wall din mai kasance yana da foundation a ƙasa. Kun ga babbanci shi da Rabbit, ba sai ka je ka yi copy and paste ba. Kun gani gashi nan yanzu ya mun wall na foundation. Idan mun ga dama muna iya cire shi, idan mun ga dama muna iya maida shi, duk yadda kake so zaka iya yi. Haka zalika akwai wall coverings, kana iya adding new, sai ka dauko irin materials din da kake so sai ka sa shi. Irin wannan kake so sai ka sa okay. No texture, sai ka nemo texture ta almond, kana iya zaba sai ka sa. Kun ga wannan baya texture sai mu bar shi. Akwai materials, darts, wall coverings, darts. Wannan ma zaka iya canza materials din shi daga framing zuwa shi ainihin stucco like this. Sai mu zo sai mu zabi cut paste, sai mu sa okay, sai mu sa okay. Now yanzu duk wani abin da muke so na wall mun gama da shi. Sai mu zo sai mu dragging, sai mu ja. Idan ka ja zai kawo ka hakan, kana saki zai danna, ya tsaya kenan. Idan kai double clicking kana da damar da zaka editing din wall ɗinka. Shin nawa kake son shi? 5000 koko 1000 koko 3000? Sai ka danna sai ka sa enter. Allah shi
sai ka ci gaba da zana wall ɗinka zuwa yadda kake son shi. Maybe ni tsawon wall ina baki ɗaya, daman shi kyan wannan ya kasance cewar kana da sketch inda kake da shi a hannu, kawai da ka tashi ja za ka yi. So ina da sketch ina a cikin kaina, ina son wannan ya kasance 10,000, sai in danna enter. Hakan ya bani damar da ya kai bangona a matsayin 10,000. Sorry about the glitches. It is Wabi video editor, I guess. So sai ka wuce, sai ka ƙara jan bangonka, sai in ja shi zuwa nan a matsayin 1,500, sai in danna, sai in gyara shi 1,500, sai in sa OK, sai ci gaba. Sai yanzu sai in ci gaba da wall dina na 4,000, zai in danna, sai in sa 4,000, sai yanzu sai in ci gaba da danna wall tsina har zuwa nan. Idan na tashi zan yi danna wall, sai yanzu sai in rufe shi, ina kulle shi. Za ku ga abin da zai faru idan na kulle shi. Kun gani ya yi min roof, ya yi min dimensions na ainihin shi wall dina. So bambancin shi da Rabbit kenan, shi wannan automatic yake yin abu. Idan ka tashi kana iya za ka editing ko kuma ka goge ka sake naka yadda kake so. So a yanzu ina da wall dina nan, wannan ina sai in dragging din shi, sai in zo nan sai in dragging nashi ya zama mai tsawo har zuwa ƙarshe. Kun ga hakan ya ƙara sa ya raba bangona zuwa gida biyu. Idan na clicking wannan, idan ba na son wannan abu, sai isa roof baseline, sai in cire, hakan zai sa su ɓace. Sai in dawo, sai in danna wall ina, sai in raba shi haka gida biyu. Hakan zai bani damar da daga nan zan sa 4,000 girman wall dina. Idan na zo next zan sa wall, sai in ƙara ja zuwa wannan wall ɗin, sai in ƙara danna shi, sai in danna iya abin da nake so 2,000, sai in sa OK. Sai in dawo, sai in ƙara danna W, sai in ja, sai iya abin da nake so, sai in danna 2,000. Kaga nan duk toilet ina ne. Alabashi da na tashi nan ma ya bani 4,000, here 4,000, here 2,000, 2,000, here 4,000. That is wannan kakku kada ya zo ya rikita ku. Akwai in dimensions, akwai center wall dimensions, akwai kuma outer wall dimensions da yake da shi. Wannan temporary dimensions ne, kamar wannan yana auna bango waje da wajen bango ya bada wannan. Wannan kuma ya auna wajen nan da wajen nan baki ɗaya sai ya bani. So kun ga nan wurin ya ba 225 bai auna ta ba. Idan kai 3,775 plus 225 shi zai baka wannan 4,000 ɗin. So a nan ina son bangona na 4,000 da zai kama man na kitchen, na living room, sai idan na 4,000 sai in sa OK. Sai in dawo nan ma ina son 3,000 na kitchen da shi ainihin dining, sai in da na 3,000 sai in sa OK. Da na 3,000 sai in ja wannan, sai ya rufe min shi. So a nan living room, dining and kitchen. So kitchen dina shi kuma zan cire wannan bangon. Idan na cire wannan bangon, sai in zo sai in sa W, sai in ja bango na irin wannan da nake so, sai in rage wannan, sai koma manna. To daga nan ina son ya kama man 3,000. So yanzu duk wani dimensions ba sai na dawo na sake yin sa ba ko makamancin haka. A'a, kawai
ya riga ya min shi a matsayin auto. So ya yi ma automatic dimensions. Yanzu next abin da za mu yi shine mu rarraba wa'annan bangwayen zuwa yadda muke son su. Zan raba wannan, sai in zo in ƙara rage wannan zuwa nan, wanda zan yi sit out ɗina na ainihin kitchen. Sai in cire wannan bangon, sai in zo sai in danna nan, sai in rage wannan bangon. Nan ina son ya kama man 3,000 na dining na shikenan. Da na yi haka ya man floor plan irin wanda muka yi a Rabbit. So ina sai in rage wannan bangon ya dawo nan, ina sai in yi wani bango ko kuma in ja wannan bangon ya haɗe zuwa nan. Da ka yi haka ka gama da duk wani plan naka wanda za ka yi na ainihin shi bangwayenka. So yanzu next abin da muka yi shine muka sa bango a nan na matsayin toilets shine 2000, sannan na enter nan ma 2000 uku, ko kuma mu ƙara mai girma ya zo zuwa 1500, nan ma 1500. So wannan sai mu rage ma wannan bangon zuwa nan. So da min ya bi da bambanci da plan ɗinmu na shi ainihin Rabbit. Sai mu dawo, sai mu zo ainihin Windows, sai mu zo Window Tools, ko kuma mu tsaya a nan, ko kuma mu shiga Window Tools. Idan muka je akwai doorway tamu wadda za mu sa a nan. Idan muka sa doorway kawai dannawa za mu, sai mu haka, sai mu ja shi, sai mu ja shi, sai mu dawo, sai mu ƙara zuwa wurin door instead of windows, sai mu ja wannan, sai mu danna wannan, sai mu danna wannan, sai mu ja shi yadda muke so. Sai mu zo again wurin door, sai mu danna doorway, sai mu ja wannan, sai mu haka, sai mu ja shi inda muke son shi, sai mu ja shi inda muke son shi. To insha Allah da mun yi haka, duk wani abin da muke so a doorway ko a bunga mun gama shi. So sai ka zo wurin door, sai ka sa hinge door. Idan ka shiga hinge door, kana da damar da za ka canza ta zuwa wadda kake so. Wannan kaga ta 800 ce, sai ka danna cancel, sai ka zo sai ka danna ta, sai ka sa open, sai ka sa width ɗinta, sai ya kama ma 900 ko kuma 950, sai ka sa OK. Sai ka sa hinge door again, sai ka zo sai ka danna still 800, sai ka zo 800 again. Idan ka gama sa windows ɗinka za mu gyara. Idan muka gama sa windows ɗin like this, sai mu zo sai mu bi su yadda muke son su, sai mu double click 900 is okay. 900, this is 800, this is 800. Sai mu zo wannan, sai mu danna, sai mu canza ta, sai ta koma mana 900. Sai mu dawo wannan, sai mu clicking, sai mu canza ta, sai mu meta 750. Shikenan mun gyara ta. Sai mu dawo nan, sai mu clicking, double click, sai mu dawo, sai mu zo nan, sai mu sa 750, sai mu sa OK. Sai mu dawo nan, sai mu double click, sai mu zo nan, sai mu sa 900, sai mu sa OK.
idan ka tashi orientations, idan ka danna wannan kaga dama kana iya juya shi haka ko haka. Da kai hakan shi ya juyu, ka gama. Kana iya ɗaukar wannan sai ka dragin wannan sai kai mata haka, ita ma ta juyu. Sai ka ɗauki wannan sai ka dragin sai kai mata haka, ita ma ta juyu. Sai ka ɗauki wannan sai ka dragin haka, ita ma ta juyu. Sai ka dawo nan sai ka double click sai ka open. Canza, kana da damar da zaka canza a library, ka canza irin wadda kake so. Akwai different kinds of door da zaka choosing a matsayin M3 door, irin wanda suke burge ka. Kun gan su? Sai ka danna okay, kaga ya canza ba. Sai in sa width ina sai in canza shi a matsayin 1300. Sai in sa okay. So da kai haka kaga ya canza ma do ɗinka. So da kai haka insha Allah ka gama da ainihin doors. Sai mu da windows, sai ka zo nan shi kira da window, sai ka danna window. Idan ka danna window sai ka zo sai ka danna wadda kake so. Idan ka danna sai ka double click, za ta yi ma buɗe ma wannan farfajiya. Sai ka haka sai ka sa 1200 irin wadda kake so. Sai ka zaɓe ta cin fixed glass ce, single hang ce, koko double hang, koko casement. Mun zaɓi casement yanzu. Sai mu sa okay. Kun ga yanzu ta zama double, ta zama 1200. Muna iya control C mi copy, sai mu dawo nan sai mi control B, sai mi paste, sai mi clicking, sai mi control B, sai mi za mi control copy, sai mi control B ana, sai mu dawo sai mi control B anan, sai mi sa cancel control B anan, sai mu sa cancel control B anan, sai mu sa cancel. Bi ma'ana escape key shine cancel ina iya zuwa in sa control B anan sai danna, sai in sa escape control B anan sai danna, sai sa escape. So yanzu ya rage namu na mu zo mai canza yanayin yadda muke son su. Za mu double clicking sai mu zo with this, sai mu sata 1500. Okay, sai mu dawo nan. Ita wannan muna da dama da mu canza ta. Na ce ina son ta kasance min 900. Sai in sa okay, sai in kawo ta a nan gefe. Sai in zo wannan ita ma sai in gyara ta. No, zan bata a matsayin 172. Sai in dan yi dragging, sai in zo sai in copy in wannan control C, sai in danna nan, sai in control B, sai in danna. Da na yi haka sai in dragging, shikenan na gama. Ina iya ƙara rage girman wannan ta kasance min 600 sabida haske da sitting arrangements ina kada kana kallo haske na damun ka. Sai yi control copy, sai yi control B, sai in sata ana. So next abin da zani zai control copy, in control B, sai in sa a wannan, sai in zo sai in dragging inta ana, sai in edit, sai in ta 1500, sai in sa okay. Now idan kai hakan kana da damar da zaka zo view, 3D orthographic cross sections, orthographic full view. Bi ma'ana za ka ga 3D ɗinka complete, koko orthographic flow view babu rufi, koko orthographic framing view. Sai ka zo idan da rufi san shi sai ka danna. Kun gaishi gidanka har ya haɗu, ya yi ma rufin, ya yi ma levels da duk wani abu. Idan kana son ainihin ka samu foundation, sai ka dawo sai ka foundation wall, sai ka sa okay. Hakan shi zai sa ma ya hiddo ma shi ainihin foundation wall ɗinka a wurin.
kun ga yanzu gashi nan ya yi min foundation wall. Haka idan duk na biyu su na zazzabe su za su yi min foundation wall. So wannan